An ce ka ce. Da alamu dai sha ta layi da hukumar kula da kafafen watsa labarai ta na cewa kar a sanya wakar zindan nan da mawaƙi Idris Abdulkarim ya yi wa shugaba Tinubu ya bar baya da kura. Domin kungiyar raji ya kacaci da rashawa ta samu tabbata da tabbatar cewa da sakali ba fa za ta lamunci wannan ba. Har ma ta ginda ya sauyi 48 cewa a janye wannan umarni ko kuwa ta san me yiwa. Da alamu dai sabuwar sanwar salon siyasar da za a saba zaben shekarar 2027 ta riga ta fara daukan sabon sau da aka ga gaggan yan jami'ar PDP da yan jami'ar APC da wasu sabbin jami'an gwamnati. Sun ranka ya tare da tsohon mataimakin shugaban kasa zuwa gurin tsohon shugaban kasar Najeriya Buhari. Da wasu masana suka ce riga an ɗora ɗan barfa da sabon karatu. Sai da kuma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ga yawa duniya yake cewa ya tattauna da wasu manyan kasan Amurka da nufin ganin an sayar alakar da ke tsakanin kasashen guda biyu da ya ce yana nema ne ya ga ya ƙara daga darajar wannan kasa. Ganin ci gaba da shakewar da ake yi wa tsohon shugaban Nijar Bazum da aka rike ta kasa ya sanya minista watsa labaran Najeriya. Yabla yana ƙara kira cewa ya kamata dai shugabannin sojin na Nijar ɗin su saki Bazum da a gefe guda alkalin mallake tabbatar da shugaba Tinubu na Faransa yana shirin gani da wasu jagorori daga Amurka domin tattauna batun harajin Amurkan da ya sanya kasashen duniya suka yi mata diran mikiya. Ganin yadda ake ci gaba da yada jadawalin mutanen da aka ce su za a baiwa mukaman jakadun Najeriya kasashe daban-daban ganin cewa Tinubu ya kwashe shekaru 2 babu jakadun a kasashen ketare. Ya sa gwamnatin tare Najeriya bara tana ga duniya cewa jadawalin da ake tayawo da shi na maganar kawo jakadun Najeriya gaibu ne. Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce ka ce wannan rana kuma kamar kullum Aliyu Isah Pambegua da ni Isah Lawal ne zamu gabatar da shirin. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3,881 tuntun. Maganar ci gaba da kwakwa da kulafucin da ƙungiyoyi suke yi na cewa ya kamata dai a sanya dokar ta ɓaci wa jihar Zamfara. Bai faru ya karkare ba domin na baya na made an hangi wata ƙungiyar ta ƙara sabizartan tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa dukkanin ka'idoji da suka kamata a duba wurin amfani da su a sanya dokar ta ɓaci wa gwamnatin jihar Zamfaran. Sun farga sun tabbata domin dai akwai tsabaragin tsatsagwaron matsalolin tsaron da ya kamata a yi dubi a kansu. Ƙungiyar ta Northern Citizens Alliance for Justice tabla ta bakin shugabanta Kabir Bakwa tana tabbatar da cewa lokaci yayi da ya kamata ta kirayi cewa shugaba Tinubu ya sanya dokar ta ɓacin nan domin ana danna a majalisar dokokin jihar Zamfaran. Tuna dai ga 'yan majalisa nan su kutun da guda 10 ƙiri da muzu an hana su gudanar da ayyukansu na 'yan majalisa. Da wannan ya kamata a yi amfani da shi wurin tabbatar da dokar ta ɓacin kamar yadda aka yi wa gwamnatin jihar Rivers. Sai dai can a gefe guda tuni alƙalin rahotanni ke nuna da cewa da yiwuwa dai wasu gwamnonin jam'iyyar PDP guda 5 suna shinshina buga 'yar gala-gala biyo bayan alƙalin da ke na da cewa taro na gwamnonin guda 5 bai rasa nasaba da cewa ba su lamunci hali da yanayi da ake fama da shi a jam'iyyar PDP ba. Tuni dai gwamnoni guda 12 na PDP suka barranta kansu da shugabancin jam'iyyar PDP da ma dai taron kwamitin zartarwar da suke cewa ba da su ba. Tuni dai aka hangi shayi makin da gwamna na Oyo na tabbatar da cewa su ba suna mara baya ne wasan da Ude Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar PDP ba an yawo ba. Gwamnonin da suka gamgame su hada da Bala Muhammad na Bauchi da Yedirin Bayelsa. Sai gwamnan Zamfara da gwamnan jihar Rivers. Ana ganin dai akwai sauran taraliya da tankin taka tsakanin jagororin jam'iyyar PDP da suke ci gaba da kai kawo na fafutukan bincike shugabancin jam'iyyar PDP da ake ci gaba da taraliya a kanta. Sai da shi can a gefe guda shugaban majalisar da taɓa Najeriya Gosul Afabiya ne
ya bula yana canya ƙuri'a na rashin lamunta da jagorancin akawun majalisar dattijan Najeriya Andrew Nwoba. A cewar shugaban majalisar dattijan Najeriya akwai takaici domin akawun majalisa ya ƙi ya mara mun baya wurin mu haɗu mu gudanar da ayyukan da ya kamata a matsayin shi na akawun majalisa ni kuma shugaban majalisar dattijan Najeriya. Da loto zuwa loto zai rika sa da hanya ne ni ma ina tada shi. Amma dai kiri da muzu yana bari na ina sabu zarce ba tare da ya nunar da cewa ya kamata a yi sauyi kan wata matsaya da na ɗauka ba da yake ci gaba da kawo kadafkara a tafi da majalisar tamu. Da wannan ne Ababiyan ya ce na sanya ƙuri'ar rashin aminta da matsayin shi a matsayin akawun majalisa da dai ya kamata a ce a yi dukkanin mai yiwuwa wurin sabunta shi kuma dai a tura shi domin ya samu horo na ƙwarewa da gogewa a matsayin shi na akawun majalisar dattijan Najeriya. Shi ko a gefe guda jigon jam'iyyar PDP Budejo ne da ya bula yana tabbatar cewa dole gare garan gargaɗi wa kantoman jihar Rivers. Da cewa kantoman fa ya zake ya miƙe kafa yana ɗaukan matsayi akan wasu lamurran da bai kamata a ce yana shigege a kansu ba. Budejo ya ce abin da ya takaici ne yadda aka wayi gari. Kantoman yana ci gaba da kantamo bayanai ta hanyar karya da karan tsayawa kundin tsarin mulkin 1999 ta hanyar ɗauka wasu matsaya da suka saba kundin tsarin mulkin Najeriya ba tare da an jawo hankalin shi ba. Budejo ya ce an samu hukunci daga mai shari'a Adamu Turaki Muhammad da ya tabbatar da cewa ya hana gwamnan na jihar Rivers dama na yin abin da ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya musamman dai ba da mukamai. Waɗanda kundin tsarin mulkin ƙasa bai bayyana yadda zai ba da mukaman ko halaccinsu ba. Cako a gefe guda tuni aka yi kantoman na Rivers yana tabbatar da cewa dole barranta kai shi daga ɗiban ma'aikata 10,000 da ake cewa za a kwakuso su a lafta su cikin gotun jihar Rivers. Da kantoman ke cewa ba shi ya ɗauki wannan matsaya ba kuma babu wani lokaci da ya ayyana cewa za a ɗebi waɗannan ma'aikata guda 10,000. Sai kuma gefe guda maganar gangarar ganin an dinkari zaben shekarar 2027 ce ke ƙara watsuwa ko ina. A dai lokacin da aka ga wani tsohon masar dokokin jihar Iko har karo biyu Jude Idi Magu ya bulle na ga duniya cewa maganar ƙara shigewa fada shugaban ƙasa a gurin Tinubu ta riga ta tabbata. Har ma an ji Idi Magu na ga duniya cewa ai babu wani gurbi a fada shugaban ƙasa kawai Tinubu ne zai tafkata zarce. Yana mai ga 'ya'yan jami'in da suke haɗaka na jira cewa su taka sannu domin Tinubun ake yayi har yanzu. Dan Najeriya da ya hango tsohon majalisar wakilan Najeriyawa yana magori da neman ta zama a wurin shugaba Tinubu da gyara miya cewa wai babu wuri a 2027 inda ya Aso Rock ne. Ta shugaba Tinubu ce babu kuma wanda zai zo ya yi wa shugaba Tinubun kancal kyakyajewa da dariya. Ya cance ko an gaji da zaman banza ne babu mukami. Domin rashin mukami kan iya jawo hakan. Da dai gashi su Daniel Buwale da zai irin wannan ƙarshen dai mukamin ya samu. Haka shi ma muka gofe bifani gayo dai an ce irin wannan bara ya sanya yanzu shi ma ya shige cikin jakadun Najeriya da shugaba Tinubu ya ce a dama da su daɗa. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce haka tsafin 'yan majalisar wakalawan Najeriya wannan siki. Daga sun fara azumi sun ji babu ta kai. Sai su zo su fara talla da dandalbaɗi ɗin ragaita na cewa a yi da su kuma dai a sama musu aikin yi zaman banzan ya yi yawa daɗa. Da Najeriya ya ce takara za a 2027 Aso Rock da wuri. Sai dai da an zuba zaɓe Najeriyawa sun ce shugaba Tinubu ya yi sambeta akan madafi iko wannan daɗa. Dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya in ji ɗan Najeriya. Da kalmar kumar soman shi ya ta ɗan jihar Kaduna kuwa ɗaya daga cikin jigajigan jami'ar APC a yankin. Honorable Hussein Isiyaku a wai ne wai adan tafiya kan abubuwan da ya ce ya suna faruwa a su ba. Yana mai gaya duniya cewa jam'iyyar ta APC tana zaunan laƙau amma dai wasu na neman su tada hayaniya. Har ma da jawo hankalin shugaban karamar kumar Soba cewa ya hatara domin ana ƙoƙarin kunna wutar rikita saboda abin da tsohon masukilan tarayyar Najeriya kuma kwamishina a jihar Kaduna. Honorable Hamza Ibrahim ke yi wa al'umma na Arasan Barka kuma kowa na godiya. Abin da ya taso ni wani ƙalubale
kalubale ne da naga jam'iyyar APC tana so ta auka ciki bayan mun samu mun fita da ket, to ba na so mu koma cikin wannan hali. Wani kalubale kuma? Kalubalen shine na rigiman cikin gida. Na ɗauki kalubalen zan dangana shi da shugaban karamar hukumar Soba na jam'iyyar APC Honorable Malash, shine zan ba ma kalubalen. Saboda me? Saboda ya sanni, na san shi, ya san ni, na san shi, mun yi mu'amala, yana da waya na, ina da wayan shi ba tun yanzu ba. Ibrahim bai da lamba na, wallahi tallahi ban da lamban shi, bai da lamba na. Ban tunanin Ibrahim Hamza ya san ni, ban tunanin Ibrahim Hamza an zamu haɗa hanya zai ce wannan Usaini Awai ne, amma Malashi wallahi ko a bacci ya tashi zai ce ga Usaini Awai can. Mun yi mu'amala ta siyasa ta aminci da shi, amma babban damuwan mun bi hanyar da ya kamata mu bi, mu iya kiransa mu gaya masa wannan sharhi da masu rubuce-rubuce wanda ba su da wani aikin yi sai haɗa fitina a jam'iyyanku kuma gida ɗaya ba zai haifar mana da damun ido ba. Wai rigima ake da Hamza Ibrahim da su? Watin akwai al'amurorin da suke kwanci, ana nan ana ta ruruto su, ana ta ruruta su, ana ta kuzuzuta su. A filin Allah ta'ala wannan al'amarin aka bar shi ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, sai ya sake rusa jam'iyyar APC. Dalili na da nake da shi akan shine a ɗauki mataki, musamman ita gwamnatin jihar Kaduna. Muna wani hali ga wata sabuwar jam'iyya ne nan ta shigo, ita ce mai doki, amma wallahi tallahi saboda kokarin da shi wannan kwamishinan ayyuka yake yi, yake tattalin al'umma, ya rungumo al'umma, yake rungumo dukiyansa, yake zuwa yake bada ma yan karamar hukumar su ba. Yan PDP ma wallahi sun sallama ma Ibrahim Hamza, magana nake maka na gaskiya, kuma duk ɗan karamar hukumar su ba yana ji na shi shaida'u ne. Kai Ibrahim Hamza an ka ɗauki miliyan 100, wallahi da azumin nan ya rungumo kuɗi zuwa sallah ya haura miliyan 100, ya zo ya katalar ma Ibrahim Hamza da muka Ibrahim Hamza da kaka sani. Amma fa da fa ka caccake su Hamza nan. Ko Ibrahim Hamza da muka caccake shi a baya ba mu caccake shi baya iya aiki ba ko baya iya alkhairi, muna caccakan shi ne ɗan riga da sitati sun kewaye shi, middin ba su bar shi ba kuma ba za su bari mu ci zaɓe ba. Ai abin da ya faru kenan. Gaskiya muka faɗa. A wannan hali da muke ciki ina kira da kai shugaban karamar hukuma. Kalubalen na baka ne ba don komai ba, wallahi tallahi ka san da na san ka. Kuma na bi hanyar da zan faɗakar da kai wannan kalubale ka ɗauki mataki na janye waɗannan masu shirya wani fitina, don babu abin da za ta kai mu wallahi sai ga cizon yatsa. Wai me ake shirya ne? Watin akwai rubutu da ake yi, maimakon dukan mu yayan jam'iyyar APC ne mu zo mu fuskanci kalubalen mu na jam'iyyar APC. Wane yayi ba daidai ba a gaya mishi kalubalen shi ya gyara, amma su kan juna ake yi, kuma akan je majalisu akan caccaka juna ba tare da neman mafitan abin da zai taimaki jam'iyyar APC ba. Ko dai suna neman kujera ɗaya ne? Wato shi shugaban karamar hukuma ne na karamar hukumar su ba, wannan kuma kwamishinan ayyuka ne, ba abin da ya hada su, kawai wani dalili ne ka rasa ma abin da su mutanen mu suke iya nema. Wannan ya rungumo alkhairi ya kawo, kai je ka rungumo ka kawo. Bai yiwu wanda yake rungumo alkhairi yake iya kawo ma yan karamar hukumarsa. Al'umma sheda'u ne, ana sauke kebura, ana rage ma mutane radadin talauci. Kai kansuloli guda 11 suna karkashin ka, baka iya hada kansu ba, sannan kuma a zo a ce mutanen ka ne suna wuni abu, wallahi ba zai taimake mu ba. Kuma ina da dalilai, ina da shedoji, duk wani wanda yake ganin zai iya mai da wannan abin a matsayin kalubale a gare ni, wallahi na shirya, ina jiran shi, ina da dalilai na. Kirana na karke anan shine mai girma gwamnatin jihar Kaduna ka shigo ka a kafa kwamiti a fahimci fa abin da muke iya kira dan Allah, saboda mu ba yan baki da kunu ne masu neman gindin zama ba. Matsala ta jam'iyyar APC da mun ganta muna iya bayani, an bi bayani aka gyara a dace, an ba a gyara ba kenan Allah ya ba mu ladan bayanin faɗin gaskiya. Ɗaya daga cikin jigajigan jami'ar APC karamar hukumar Soban Shiya ta ɗan jihar Kaduna, Honorable Hussein Isah Awai kenan. Lokacin da ya leƙo na mai jawo hankalin shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu Molaj, da ya ce ya kamata ya taka sannu domin ya lakanci ana ƙoƙarin kunna wutar rikita a karamar hukumar Soba. Musamman da cikin jami'ar APC da ya ce ai tsohon na masar wakilan tarayyar Najeriya. Kuma kwamishina Honorable Hamza Ibrahim Soba kawai abin alasan barka yake kawo al'umma. Kuma kamata ya ci ma shugaban karamar hukuma ya kawo ba a yi ƙoƙarin ganin an haɗa rikita a cikin jam'iyyar ba. Kusa dai a gefe guda ganin atisayen yadda aka wayi gari hukumar kula da kafafen watsa labarai ta tare Najeriya ta sanya doka na sanya waƙan nan da mawakin Zamba Idris Abdulkarim ya gudanar har ba ya kutsa sunan shugaba Tinubu a cikin waƙar da ɗan shi Tinubu. Ya sanya ƙungiyar Rajiya Kacacin Rashawa ta Sarabta Bala tana
gargaɗi wa gwamnatin tarayya da ma sanya sa'o'i 48 hukumar kula da kafofin watsa labarai cewa ya dai kamata tun wurfa ta janye wannan umarni ta bada na cewa kafofin watsa labarai a kullu suka sanya wannan waka ta zamba da aka yi wa shugaba Tinubu. Sarabin da ita ce ba fa za ta lamunci wannan ba, kuma tana da yakirin an taka haƙƙi na shi mawaƙi Idris Abdulkarim na dama da kundin tsarin mulki bai cewa yana iya faɗin tabarrakin baka. A daka a cewan ƙungiyar dai ta ba da sa'o'i 48 a janye wannan hana dama da aka yi wa Idris Abdulkarim din ma daman ba ya kan ba. To ba za ta ɗauki mataki na gaba a cewar ƙungiya. Tun ma dai a gefe guda aka ga shi minista na watsa labarai Muhammad Idris yana ƙara suke cewa dole ikira ga gwamnatin soji ta Nijar cewa ya dai kamata ta saki tsohon shugaban ƙasar Bazum da zaka gwamnatin take ci gaba da rike Bazum din. Duk wada cewa dukkanin dama yana da ita na abashi daman walwala da ci gaba da gudanar da rayuwar shi. Da ma dai iyalin shi da gwamnatin sojin Nijar ɗin ke ci gaba da rike su tun 26 ga watan Yulin 2023. Muhammad Idris ya ce dukkanin ɗan ƙungiyar ECOWAS baya alfahari baya jin daɗin hali da yanayi da aka sanya Muhammad Bazum a ciki. A daka dole za mu ci gaba da kira da su kan lamirin gwamnatin sojin Nijar cewa ya kamata ta yi dukkanin mai yiwuwa na sakin Muhammad Bazum ɗin domin idan mulki suke bukata fa ya kamata su biyo ta demokaradiyya. Domin haka ne kawai zai sanya a jagoranci al'umma ta hanyar ra'ayi da raɗin kansu. To sai dai nan a shiya ta bin jihar Kaduna tsohon kirin al'ummar shiya ta bin jihar Kaduna a Masar jan tare Najeriya. Sanata Kwamar Shehu Sanne ke ci gaba ganin tururuwar al'umma daga yankuna daban-daban na Mubaya tare da jinjina mai saboda wakilcin ne a baya. A wannan karan ma wasu al'ummar karamar hukumar birnin Gwarin shiyar ne suka kai ziyara ga Sanata Kwamar Shehu Sanin domin yi mai gaisuwar sallah tare kuma da yi masa fatan alkhairi da suka ce a gaskiya sun gani a gas. A lokacin da ya wakilci al'umma da suka ce ba abin da za su ce mai sai godiya. Sunana Yahaya Garba Maza, wanda na fito ne daga karamar hukumar birnin Gwari cikin jihar Kaduna. Tun daga lokacin da Allah cikin ikonsa ya yarda da kuma da Shehu Sani ya dawo wannan jam'iyya, to mu daga lokacin muka fara aiki saboda mun hango shi a sake komawa kujerar sanata. Shine dalilin da ya sa muka kawo ziyara don mu bayani dangane da abubuwan da muka san yayi mana na alkhairi, kuma mu roƙe shi ya ƙara jajircewa a wannan tafiya. Birnin Gwari tana tare da shi. Bawan Allah nan a lokacin da ya samu sanatan nan ya yi mana iya ƙoƙarin shi dangane da ganin Birnin Gwari mun zauna lafiya, wanda ya ta shigar da motion muna gani a Senate yana bayani kan halin da ƙasar Birnin Gwari take ciki. To wannan dalilin ya ƙarfafa mana zuciya, sannan kuma baya ga haka a lokacin da ake neman gudunmawa ga gyaran masallacin Izala a nan Birnin Gwari ya kashe akalla abin da ya kai naira miliyan 20 a wurin. Sannan lokacin da ɗariƙa suna da buƙatar za su tada masallaci, ya ba da gudunmawan tirelan siminti da kuɗi wanda sanadiyar wannan abin da ya bada da aka fara gini sai da aka kai linta. Sannan ya ba da gof da hilos ga 'yan sa kai 'yan kadibiso inda suke kokarin kai gudunmawa idan sun ji an kai hari nan su je su abin nan, ya ba da wannan gudunmawa. Sannan baya ga haka bawan Allah nan ya tsaya tsayin daka ya ga cewa muna fama da matsalar asibitoci sun mana karanci a cikin gari, inda ya gira mana wata babbar kilinika nan wanda ake ce mangwarorin katika, wanda ya kawo sauki ga masu ciki da ƙananan yara. Ta nan yanzu dinnan ana samun abubuwa da suka shahi na kula da lafiyarsu. Sannan baya ga wannan award 11 da muke da su ya kai transformer 11 a karamar hukumar Birnin Gwari wanda aka raba ta award 11. Sannan akwai wanda ya dauka legislative wanda a Birnin Gwari ba mu taɓa samun sanata ya dauko ba, wanda ya dauko dan Birnin Gwari ya bashi wannan mukami, kuma sanadin Kwamar Shehu Sani ne. Da lokaci ba zai iya bani dama duk in lissafa ainihin alkhairan da bawan Allah ne ya mana ba. Me zai hana dan Birnin Gwari kawai ya ce Kwamar Shehu Sani dawo dan shine mafita a gare mu. Sunana Aisha ta Abubakar, na fito daga Birnin Gwari local government. Wanda yayi mun gani baya kyaman tafiya da mu, kuma duk ƙauyen da zamu shiga ai shine kan gaba, shine gaba kuma duk wani abubuwa da muke bukata insha Allah kafin a ce kwabo
ya kawo duk wasu dai taimako da ake yi dai a cikin birnin Gwari. Wannan bawan Allah Kwamar ya ba da gudunmawa fiye da yadda ya kamata. Muna jaddada goyon bayan shi ta wannan tafiya, kuma insha Allah mu ba za mu kasa a gwiwa ba, kuma duk inda za mu shiga da lokacin mu da kudaden mu da komai namu za mu yi bakin kokarin mu insha Allah rabbi. Sunana yau Adamu Saballahi, na hito daga Kakangi Ward, karamar hukumar birnin Gwari. Mun kawo ma mai girma Kwamar Shehu Sani ziyara ne na barka da sallah da abubuwan da ya yi mana a baya na alkhairi, saboda tunda muke sanata ko wani dan siyasa ba mu samu wanda ya yi mana irin ayyuka na alkhairi da shi Kwamar Shehu Sani ya mana ba, saboda a lokacin da muke cikin kalubale na rashin tsaro a karamar hukumar birnin Gwari yana ɗaya daga cikin wanda suka tashi tsaye wajen tashi a majalisa su kawo motion na yadda za a samu tsaro a karamar hukumar birnin Gwari. Wannan dalilin kusan shi yasa muka taso don mu kawo mashi ziyara, kuma ba za mu iya mantawa da shi ba. Dole mu tuna mishi abubuwan da ya mana na alkhairi, kuma mu ƙara mashi ƙarfin gwiwa ganin ya dawo wannan kujera na sanata. To ko me tsohon wakilin al'ummar Shi'a ta jihar Kaduna sanata Kwamar Shehu Sani zai ce game da wannan ziyara ta al'ummar yankin birnin Gwari? A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna godiya ga Allah da ya kawo wannan rana wannan wuri da yau ku jama'an birnin Gwari kun kawo mana gaisuwa na murnan sallah. Bayan haka ina godiya da irin wannan karramawa da kuka yi da kuma jawabai da kuka yi na yabawa da godiya bisa ga abubuwan da muka yi lokacin muna kan kujera ga al'ummar birnin Gwari. To a cikin jihar Kaduna dai idan birnin Gwari ba ta yi ɗaya ba za ta yi na biyu a cikin local government da suka ga masifa da bala'i da cin mutunci ba wai kawai a hannun 'yan bindiga ba, a hannun gwamnati da ta shuɗe tsakanin 2015 zuwa 2023. A yau kun fara samun sauki, to kar ku manta baya a halin da kuka samu kanku a ciki. A lokacin da nake majalisa ban taɓa yin sati ɗaya ban tashi a majalisa ba na yi magana akan halin da mutanen birnin Gwari kuke ciki. Saboda mu a wurin mu wakilci abu ne na aƙida da kuma na amana. Shi yasa za mu tashi mu faɗi gaskiya mu tsage ta kuma mu gaya ma shugabanni. A wannan lokaci babu cin mutuncin da ban gani ba da zagi na da aka dinga yi har da shi wannan gwamna na wannan lokaci ya dinga tsine mana saboda tsaya matalaka na jihar Kaduna da kuma kare mutuncinsa da muradunsa. To wannan nayi ne bisa cewa aƙida na ne kuma da amana da kulla tsakanina da ku. Mutanen birnin Gwari kar ku manta da halin da kuka samu kanku a ciki, kuma a kowane lokaci ya zamanto nan gaba duk wanda ya fito zai nemi goyon bayan ku yana da kyau ku tambaye sa abin da ya muku ko abin da ya faɗi ko abubuwan da ya iya tsaya muku a lokacin da kuna buƙatarsa. Bayan haka na tabbatar muku da cewa idan Allah ya kai mu da rai kuma muna da rai da lafiya, dan ba wanda ya san wanda zai kai gobe. Maganar 2027 mutane zai suna magana ne, amma Allah kaɗai san wanda zai kai wannan rana. Idan muka iya kaiwa wannan lokaci, idan kuma damar siyasa ta fito muka iya fitowa, to za mu nemi goyon bayan ku, dan idan da ba mu tsaya muku ba ko ba mu muku komi ba a yau ma ba ma za ku zo gidana ba balle ku tuna baya. Saboda haka na ku fatan alheri, kuma na ƙara tabbatar muku da cewa a matsayina na ɗan gwagwarmaya kuma jagoran talakawa a irin wannan aƙida nake, kuma a shi zan ci gaba da zama wurin kare mutuncinku da kuma wurin tabbatar da cewa hakkinku ba wanda ya danne muku. Allah ya taimake mu. Tsohon na masajjan tare na Shi'a ta jihar Kaduna sanata Kwamar Shehu Sani kenan. Lokacin da wata al'umma daga yankin birnin Gwari ta kawo mai ziyarar barka da sallah tare da jinjina na irin wakilcin da a lokacin da ya da masajjan tare Najeriya yake ga al'umma cewa tunda sun fara ganin sauyi na samun sa'ida a yankin birnin Gwari, to akwai buƙatar su yi karatu na irin abubuwan da suka faru a baya da kuma abubuwan da ke faruwa yanzu. Da kalmar kumar kuban Shi'a ta ɗan jihar Kaduna kuwa matashin ɗan siyasan nan Alhaji Yusuf Umar Haske ne ya ci gaba da jaddada aniyar gwamna Malam Obasanjo jihar Kaduna wajen biyan haƙoƙin al'umma, musamman dai na talakawan jihar Kaduna da tsohuwar gwamnatin Malam Nasu Amir Fa'in jihar Kaduna ta kwace gonaki. Inda aka je Haskiyar na haska cewa yana da wani albishin da zai wa al'ummar jihar Kaduna da gwamna Malam Obasanjo zai ɗauko mutane. Har kullum kina kawo kuka na gidan rediyo ne mai albarka, mai ɗimbin tarihi, yadda tallaka ko ina kunnin shi na wurin. Shine gidan rediyon nagarta. Yan jaridu
da ku ba mu a nan lokaci kuke sauraron mu kuke ga muku kuka al'umma kuma Allah saka muku da alheri. Albishir din ke zuwa gaban na zo da shi yau shine kyakkyawan farin ciki na al'umman jihar Kano. Takamaimai me ya faru Alhaji? Da taɓa akanta na jiha da kuma shi na duba da dabo da sarkin gwamnatin Zazzau da mai girma gwamnatin Kaduna da 'yan majalisun gwamnan jihar Kaduna Allah ya saka musu da alheri. In yarda cewa wancan haƙƙin al'umma ne aka sayar ma shafafu da mai shine gonakin da aka kwace gurin talakawa aka ba wasu mutane da suke amfana a jihar Kaduna muke kallon shi a zalunci. Mai girma gwamna ya ba da dama ya kafa kwamiti lungu da ƙauye a je a duba. Yau mun yi zama tun safe har karfe 7 nan da garban nan muna zama ne akan al'umma. Kuma sauran kamfanoni Dangote ya zo ya ba da gudunmu ya yarda da kudirin da aka yi a taimaki al'umma a shafta 1,000 ma da aka bashi zai sake sassauta ma talakawa shafta 600. Kaga kenan ya zama mutumin kirki wanda 300 an ba talakawa ne ga shi kuma da ne ba su shafta 600 a cikin nashi 400 kuma zai noma kuma zai ba su iri ne su noma ya saya. Kaga kenan mai girma gwamna ya hangi abu da talakawa suke so su suke so. Yau ina kwana ne farin ciki kamar mace da ta bai aihuwan fari saboda yau mun zauna da kamfanoni kala daban-daban wani kamfanin ma ban sai da sai yau kuma ka sani ni karamin yaro ne ina kare gwamnatin jihar Kaduna ne don ina magana da yawon gwamnatin jihar Kaduna ne saboda haka muna roƙon kamfanoni su tsaya su yi tunani muna so mu wanzar da zaman lafiya ne a jihar Kaduna ba muna so mu zallaci a ne a jihar Kaduna ba mun fito kare haƙƙin dukiyoyin al'umma ne wanda aka zalunce su aka hana su da shi yau sun zo gurin da ina so gwamnatin jihar Kaduna ta san gwamnati ne mai adalci mai kuma imani mai kuma hangen nesa mai taimako al'ummar talakawan jihar Kaduna wallahi dan jarida ban taba kwana da farin ciki ba ilimi kuma ban taba sani dan siyasa bayan malam Obasani akwai wanda zai zo jihar Kaduna sai da san gwamna a jihar Kaduna ƙarya ne ba dai yau ba kuma gobe ba saboda gwamna shi kafa tarihi ana shi gwamnan manoma a wasu kuma suna kiran shi gwamnan raya karkara da birane to duk da mun yarda wancan gwamnan manoma gwamnan raya karkara da birane kuma ya yi ɗan majalisu wanda ran yake so wanda kuma ran yake so ba a zalimai ba adilai wanda in yarda da adilancin su ya kuma yi imani da Allah za ta yi talakawan jihar Kaduna za su kalli mutane. Na'am. Alhamdulillah shi talakawan jihar Kaduna wallahi suna kallon mu akwai shingin wani zalunci a baya da mutane sun nemi filayen gwamnati sun sayar na gwamnati ne an sayar ma masu arziki sun gina gidaje shaguna a lokar gamman kuma suka kadin sai wannan abin shi ma da sun da fuwa ƙwarya mai girman gwamna ko da ka mai da sarakuna mu mutane ka mai da sarakuna ka mai da sarakuna za ka biya fansho da garatuti sai ba irin gwamnatin bayani a zalima ba sai haka mun dauki dan mara kowa ya wuce gwamnatin da na shirya taɓa shi ba na da sassauci kuma mai girma tsohon gwamnatin baya da kuma zalunci da suka yi ba yanzu ba shi ne mu muke ba muna warware tuka ne an sai da kadarorin gwamnati an sai da an ba da gonakin gwamnati lallan to yanzu muna warwarewa ne muna koma ma da talakawa su ci abinci. Matashin ɗan siyasa Alhaji Yusuf Umar Haskiyan karamar hukumar Kubanshi a taɗan jihar Kaduna kenan lokacin da yake jaddadawa al'ummar jihar Kaduna cewa gwamna Mara Obasani zai ci gaba da bibiyan haƙƙoƙin al'umma musamman ma da ya masu gonakin da tsohuwar gwamnatin Nasiru Rufai ta kwace a jihar Kaduna har ma da albishir da ya daddako don gaya wa al'ummar jihar Kaduna da ya ce Malam Obasani zai yi wa mutane. Kusa dai can daga fari na Faransa da shugaba Tinubu ya kai ziyaran aiki na mako 2 alkalin ma ne dai a Juma'a ta barana kenan da cewa wasu jagorori wakilai daga wata Amurka sun bayyana a fari din domin tattaunawa da shugaba Tinubu akan matsayin kara haraji na gwamnatin Donald Trump na Amurka da kara matsayin kasashe da ninka musu haraji domin tabbatar da gwamnatin Amurka ta ci gaba da kwakulan kuɗaɗe a hannun kasashen. Da ita ma gwamnatin Najeriya take cewa ta ƙara irin wannan haraji wa kakin da aka shigo da su daga Amurkan da kashe-kashe dai za ta ɗauki matsayi akan ƙarin da ta yi. Amma dai tun niro ta niken da cewa Masad Bolos daga Amurka da wasu wakilai suna shirin gani da shugaba Tinubu domin tattauna wannan batu da kamo bakin zaren magance matsalan da ya sanya aka karta layi tsakanin gwamnatin Amurka da wasu gwamnatocin ƙasashe daban-daban. Da suke ganin cewa ba zai yi kodin Amurkan ta rangada musu haraji su ma ba su rangada haraji akan kayan Amurkan da ake shigowa da shi kasashen su ba. Daga dagarar daurura da ake ta faman yi na cewa ai fadar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta riga ta shirye sheka wasu 'yan Najeriya zuwa kasashen ketare a matsayin jakadu ko kuma ambasadojin Najeriya a kasashen ketaren kuwa. Labari ne ya fantsama wannan rana cewa ai gwamnatin tare Najeriya ta riga ta azakiyar waɗanda ta zaɓa zuwa gaban hukumar
zaben tsaro ta farin kaya DSS da sauran masu tantancewa kuma kowane lokaci daga yanzu za a iya ganin wannan jadawali na sunan mutanen da za a kai gaban masaddan tare na jan aka ce sun kai guda 109 waɗanda za a tura su zuwa ƙasashen ƙetaren da su wakilci Najeriya a matsayin jakadun wannan ƙasa. Wata jarida yanar gizo ta ce ta riga ta jiyo daga wasu majiyoyi masu ƙarfi a fadar shugaban ƙasa da kuma ma'aikatar ƙasashen ƙetare cewa an riga an buga ta da tantancewa na mutane kuma tun a ƙarshen shekarar bara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rungume wannan jadawali na sunaye yake ta duddubawa kuma ya so tun a watan Janairun wannan shekara ma ya tunkuɗe wannan jadawali. Sai da kuma tun aka hanji gwamnatin tarayyar Najeriya ma tana ƙaryata wannan ya madidin cewa an kusa gama tantancewa nan jakadun da za a tura ƙasashen ƙetaren. Da ma'aikatar ƙasashen ƙetare ta ce a gaya wa duniya cewa har yanzu babu wani jadawali da aka ce an kai gaban jami'an tsaro na farin kayan da ake yadawa kuma idan ma za a tura sabbin jakadu kuma an tace su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne kaɗai ke da wannan alhaki kuma zai tabbatar da duniya ne ta hanyar aikewa gaban masar tarayyar Najeriya. Majalisa kuma ba a dukunkuna za ta yi ba za ta karanto wannan jadawali. A saboda haka ma'aikatar ƙasashen ƙetaren a tarayyar Najeriya ta ce a gaya wa Najeriya cewa su jira tukuna sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tantance komai za a tabbatar da duniya baki ɗaya. Sai dai kuma ko da ma ba a tabbatar ba su jigajigan jam'iyyar adawa wani sabon salo da samfari suka sauke. Lokacin da wannan rana ta Juma'a aka ga gaggan 'yan adawa musamman da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaben da ya gabata Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmed Rufai da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal sai tsohon ministan sadarwa Najeriya Sheikh Isah Alifantami da tsohon gwamnan jihar Imo a cike Odenwa sai tsohon gwamnan jihar Benue Sanata Gabriel Suswan da tsohon gwamnan jihar Adamawa Jibril Bindo. Da wasu gaggan 'yan siyasa da jigajigai na jam'iyyun adawa da wasu bangarori da suka taso don take baya da tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar da suka leka gurin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da jim kaɗan bayan fitowa aka ga Alhaji Atiku Abubakar ya ɗare dandalin shi na Twitter wato X yana tabbatar da duniya cewa ya gana da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari kuma kamar kowane lokaci ganin da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya haifar da raha da ban dariya da ya ce ya sha dariya iya dariya saboda raha da Buhari ya mutu da suke ganin wannan sabon lissafin siyasa ne saboda yadda gwamnonin jam'iyyar APC suka kai wata ziyara karkashin jagorancin sanata Obasanjo jihar Kaduna ake ganin wannan sabon salon ziyara ne kawai da aka ga kamar ramuwa ce tsohon gwamnan jihar Kaduna ma na samar fayi hada da gaggan da suka leka dan ganin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda wannan kuma shike alamar wani sabon karatun da ake ganin da kanan ne za a ɗora sabuwar dan ba ko da kuma koma me ake soyawa shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tabbatar da duniya yake cewa ya gana da manyan jami'an kasar Amurka da aka tattauna aka tattake guri domin tabbatar da an tattaki Najeriya zuwa tudun mun tsira. Mai taimaka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin yada labaru Bayo Nanuga kan ga bule na ga duniya na rana ta Juma'a cewa ai Tinubu ya riga ya gana da babban mai bada shawara ga shugaban kasa Trump akan harkokin kasashen Afirka kuma an riga an samu matsaya wajen ganin an kulla alaka tare da kawo Najeriya kafa wajen ganin ta samu sassauci da sa'ida domin tabbatar da Najeriya ta kai ga tudun mun tsira. To sai dai yake mu dama kusan kullun kwanan duniya sai wasu wasiƙu sun kai ga tudun mun tsira ta hanyar barin abokin aiki wato Abdullahi Sama'ila na riga dan ya karanto bari mu bar shi ya karanto mana na wannan rana. Sako mana farko ya fara ne da cewa Nasiru Ahmed Rufai ka zamewa jam'iyyar APC ka zame ci ta goge baki. Sakon gwarzon iri tsaunin mayau kenan. Sakon mana gaba kuwa ya ce rikicin tsohon gwamna da sabon gwamna ai ba mu yi mamaki ba. Sakon Idris Shehu angon sarkin Bakan Zazzau. Ibrahim Sabon Birni Doza ko ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Mariya matan Lawal Rafin Fa Zaria ta ce mu dai mutanen Rafin Fa za mu ga ranar da 'yan siyasa za su yi mana hanya. Kabiru Kuruntuma garkuwan Jarma Makarfi ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Mai wannan sako ko ya ce ƙarshen jam'iyyar APC ya zo a Kaduna. Allah ya nuna mana zaben shekarar 2027 lafiya. Sakon Zakariya Rogo jihar Kano. Mikaela dan madaman Dandabas ko ya ce an ce ka ce ku ci gaba da tunawa shugaban karamar hukumar Giwa akan hanyar mu daga Gangara zuwa garin Dandabas. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 0808540023 da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da sakonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin ku. To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata
fatan ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka faɗi shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko kuma waɗannan kwanaki fa karewa suke kullum kwana domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 777 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kudin da suke ganin sun dafe din na mafa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba mutuwa ba ta yi wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Pambegua dauki rayukacciyar rubutaccen wasiƙa malam dan Hausa ta wannan rana. Abuwanku dai hauro biya hauro su mai tumbin hauro na mallam bukar da fatin abu da yan tayi kate a daman karatsi hauro biyawa a zurwa da bolandina baya zige jawa yayi waiwai da yan alaraini na yi a gili zayin da muke hauro biyawa a yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan yan akiba ca suke zaɓi sankan bibiya da dadin shirin ba kwai ba za su zaɓa lezazzar zunkoron kurkawa zurwajen RPC a takwalli hauro biyawa su yi mata sutayal wasalam huta lafiya. Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasir Yakubun birnin Yarke shugaban tashar ta kuma ba alamin da almustafa. Isah Lawal Ikara. Ali ta Pambegua ki fatan za a taba domin jin mu dauke da wani sabon shirin na. An ce ka ce.